koya za ka yi ba za ka taɓa samun wanda tafi kowa kyau fa a duniya ba. Ya kamata ka san da wannan. Za ga mutum suna soyayyansu da yarinya lafiya ƙalau, ba ta yi masa komai ba. Daga lokacin da ya ga wata wanda ta ɗan fita kyau ko kuma ta fita da wani fasali wanda ya ɗauke masa hankali, sai ga mutum ya fara ƙoƙarin wahalar da irin mutane na yi wa yarinya wasa da hankali. Kai kana ganin cewa wai ai wannan sabuwan da ka ganin ta fi taka kyau ko ta fi ta fari ko ta fi ta tsayi ko ma dai menene. To ka san da cewa yadda za ka koma kan wannan ɗin again, kana tare da ita za ka ƙara ganin wata wanda ta ninka ta wannan abubuwa. Da haka kana so ka zauna lafiya, ban da ruwan ido ba malam. Ka yi haƙuri da wanda Allah ya haɗa ka da ita. In dai ta yi maka, tana da kyawawan ɗabi'u, tana da kyawawan halayya, sai dai kawai 'yan matsaloli na ɗan adam da ba a rasa ba. Kai haƙuri, kai ta malejinka. Kai ma haka take haƙuri da kai. Kai ɗin ma ka san da cewa a gefe guda fa tana ganin wanda suka fika abubuwa kala-kala, wanda ƙila saboda haka take iya dannewa take haƙuri kuke tarayyanku. Kai ma to haka fa za ka yi. Ko yaya za ka yi ba za ka taɓa auren wanda tafi kowa ba a duniya. Ka ringa ganin wanda suka fi budurwanka. Wani lokacin bara ma ka fara kallon irin wani abubuwan ba ma, sai an zo an yi muku baiko, an baka ita an muku baiko, to anan ne kuma abubuwa da yawa zai ta shigowa. Kaga wacce ta je tana son ka, kaga wacce abubuwa dai kala-kala, ka ringa ganin mata iri-iri. Duk wanda suka fita haka ɗin abubuwa da yawa. Wani to in ka bi ka ringa canja 'yan mata kenan. Allah, ko aure kai kace za ka na damuwa da wasu mata na waje, to ka ringa aure saki kenan. Ka aura ka saka ka aura, saboda ba za ka taɓa auren wanda tafi kowa ba a duniya. Ko yaya za ka yi ba za ka taɓa auren macen da tafi kowace mace a duniyan nan ba. Da haka kana so ka zauna lafiya, tun daga waje kar ma ka fara wahalar da kanka. Kar ma ka koya ma kanka wannan ɗabi'a. Tun daga waje kar ka fara. Kai haƙuri da wanda Allah ya haɗa ka da ita. In dai tana ɗabi'u mai kyau, tana da tarbiyya, to kar wani abubuwa wai na fiska ko kuma wasu abubuwa su ɗauke maka hankali ka je ka watsa wanda kake tare ta. Dan ko za ka zo ka yi da na sani. Garanti za ka yi da na sani. Shine abin da zan gaya mana. Dan na samu irin wayannan cases ɗin. Wani sai na baka labarin abubuwan da ya faru, sai ka ga dalilin da ya sa ya rabu da budurwarsa, kuma sai ya nuna maka wai yaya zai yana so ya koma mata. To kaga irin wannan ba kowace yarinya bane gaskiya ta saurare ka. Ka rabu da ita bata maka komai ba, ka gama kwana-kwananka, ka je can kila baka samu shiga ba, ko kuma an wahalar da kai, ka yi kallon fiska ne kawai, baka sanya ciki yake ba, ka je ka yarinya ba ta gari bane, ka kokarin ka ci za ka dawo kan wanda ka rabu da ita bayan kuma ka riga ka walakanta ta a baya. Ba kowace bane ta saurare ka gaskiya. Haka ya kamata a kiyaye da wayannan abubuwa. Allah ya sa a dace. Ku yi subscribing kuma ku yi sharing saboda wasu masu amfana. Idan kana da ruwan ido sai ka kiyaye.